takaicin rashin ganinka. Sakace ni kwarai hakika, kai na ba rayuwa da raina. Raba daɗin ilahu fariji, kai nake yi wa baitukana. Na sani ko a ran kiyama, da kai ne kake da dama. Ran yaran da ba makama, kai kaɗai za ka ceci raina. Rayuwa ta yi mini zafi, na kasance ina ta haufi. A gazanin kaso na zifi, zuciyata tana ta kuna. Yaba daɗin ilahu fariji, kai nake yi wa baitukana. Kulli yaumin ina tunani, ran da zangan ka a tunani. Duk da na san ina da rauni, lamani za ka min nabina. Ina zauna na dinga zulmi, wata ran za a kai ni rami. Inda ba babba ba gulami, dole nan ne cikin gidana. Yaba daɗin ilahu fariji, kai nake yi wa baitukana. Shugaba kai ka zo da gyara, to ka zo da mu dinga fira. Kai ta kallon kasidu nura, sai ka kwantar da hankalina. Ka sani ɗa haban da komai, sai yawan san kashe mugamai. To ka sa sanya san dalilai, tun da kai ne uban gidana. Yaba daɗin ilahu fariji, kai nake yi wa baitukana. Sayyidul kauni shi mutum ne, laisa kalbar shari hakan ne. Shi ma'aiki special ne, kun fahimce ni ikiwana. Dan isar da hagun buwayi, ko a sallah idan ana yi. Zana sunan sani ake yi, kaji iko na kalikina. Yaba daɗin ilahu fariji, kai nake yi wa baitukana. Sayyidul haƙƙi ne fiyayye, ka fiye min dukan iyaye. Tunda kai ne kaɗai tsayayye, malikin mulki kai yabona. Nan nake so na sanya aya, kan yaban sayyidul bariya. Da haɗin sayyida ruqayya, kai kira na garin madina. Yaba daɗin ilahu fariji, kai nake yi wa baitukana. Mai yabogun ka shugabana, rahama adamu ake kirana. Rabbi sallim ala nabina, wanda zan yi wa baitukana. Yaba daɗin ilahu fariji, kai nake yi wa baitukana.